A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa musamman al'umma Funtuwa da yankin Funtuwa, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina tare da ku domin isar da saƙon godiya zuwa ga jajirtaccen haziƙin matashin gwamna, wato Dr. Dukka Umar Radda, ɗan amana gwagwaren Katsina, bisa wannan damuwa da ya yi mana, damuwar da ke damun musamman da shekara 30 ba ma 20 ba, wanda ya zo ya yi mana abin da iyaye da kakanni sun daɗe suna addu'a Allah ya fara nuna musu irin wannan ranai. To gashi cikin hawan shi mulki ƙasa da kwana 60 Allah ya ba shi iko ya yi mana abin da shine babban damuwa duk wani wanda yake a yankin nan namu na Funtuwa zone. Ba mu da wata damuwa irin damuwar mu samu makaranta ta gaba da sakandare, wanda da a zone da muke da su a Najeriya muna da mazaɓar sanata guda 109, amma duka a mazaɓun nan na sanata guda 109 Funtuwa zone ne kaɗai, mu kaɗai ba mu da wata makaranta ta gaba da sakandare, wanda idan ka gama sakandare ko kika gama sakandare to sai dai ka tsaya nan. Idan kana so ka je ka ci gaba da karatu sai dai ka bar garinku ko ki bar garinku, wanda rashin makaranta a gari yana sa wasu yaran suna da kwakwalwa amma saboda iyayensu ba su da halin da za su ɗauki nauyinsu su bar garin su biya musu karatu ko kuma su rika ɗaukar nauyin karatun nasu, hakan yasa sai dai su zauna. Amma wannan bawan Allah ya yayi mana damuwar da ke damun mu, wanda in dai kaga wata makaranta ta gaba da sakandare a Funtuwa to sai dai private school ba ta gwamnati ba. To shi yasa hakan yasa muke so mu isar da saƙon godiya bisa wannan babbar jami'a da aka kawo mana, kuma cikin hukuncin Allah muka samu jami'a ta federal ba ta state ba. Muna godiya ga Allah da kuma wannan jajirtaccen gwamna bisa duba da yi, wanda hakan ya nuna cewa shi Dr. Dukka Umar Radda shugaba ne, kuma mulki ya zo yi, kuma adalci ya zo yi, kamanta gaskiya ya zo yi, ba mai sa rai ba ne ba. Domin da mutum ne mai sa rai, ina mai tabbatar ma al'umma wallahi ba zai kawo wannan makarantar Funtuwa ba. In mutum ne mai sa rai ko mai son kanshi zai iya kai wannan makarantar Cirance local government. Yana da fawa, gwamna yana da fawa, yana da ƙarfin da zai sa wannan makaranta a maida ta local government din shi ya kai ta mahaifai shi. Amma duba da kasancewa a Katsina zone duk wata makaranta da ake bukata wadda za a je a yi karatu akwai ta, Daura zone akwai ta, amma mu al'ummar Funtuwa zone ba mu da ita. Yayi duba da kasancewar damuwanmu da kuma alkawaran da ya lalle za a kawo abubuwan da ya dace, aka kawo wannan makarantar. To da haka ne na fito domin in bayyana godiya gare shi. Muna godiya a gare shi, Allah ya riko da hannun shi, Allah ya dora shi akan kamanta daidai, Allah ya kubutar da shi akan aikata kuskure. Duk waɗanda za su kasance za su yi aiki tare da shi, Allah ya sa su zamo waɗanda za su amfane shi da amfana al'ummar jihar Katsina ne baki ɗaya. Wannan shine sakon godiya ga shi Dr. Dukka Umar Radda, gwamnan jihar Katsina. Kuma da wannan ne nake kira tare da bada shawara, da in ni dan takarar gwamna ne, zan yi takara a shekara ta 2027 to na haƙura, gaskiyar magana. To da wannan ne nima nake bada shawara, duk wani mai gigin zai zo ya takarar gwamna, musamman dai in yi magana kan yanki na Funtuwa zone, in dai da Dr. Dukka Umar Radda za ka yi takara, ina baka shawara wallahi ka yi haƙuri, ka adana 'yan kuɗinka da za ka sayi fom da kuɗinka da za ka zo ka lalata. In dai a Funtuwa zone ne wallahi ba za mu zaɓe ka ba, don mu Dr. Dukka Umar Radda ya riga ya gama yin kamfe ɗin shi na shekara ta 2027. Dama wannan ita ce babbar damuwarmu. Ko a haka ma na faɗa jiya a shafina na Facebook, na faɗi cewa ko a haka godiyan ma ta gode kuma mun gode. Mu duk abin da za a yi mana a shekara 8 to mu an sallame mu, har bonus an mana, sai dai ƙari yana da daɗi in ban da ƙarin wahala. To in an samu wani ƙarin fa ni'ima, amma ko iya haka aka ban mu. Dama tun sadda muka yi taron sada zumunta na Funtuwa Facebook Connect last week, na yi magana cewa mu ina kira ga tun da kan shi sanata
'yan majalisu 11, ciyamomi 11, 'yan majalisar tarayya guda 5 da hakimai da sauransu a ɗunguma a tai a je a nemo mana wannan makaranta a kawo ta nan. Ba maganar mukami ke gaban mu ba, mu al'ummar Funtuwa. Mukami mun gode a ba wasu, ga babban mukamin munan da muke bukata. Kuma da wannan ne nake kiran matasa, to ga dama ta zo. Duk wanda ya gama jami'a ya digiri to ya kakkaba kwalayen shi ya ruga ya ta yi masters. In masters kai ka ruga ka ta yi PhD, ga dama ta zo. Hakan zai sa idan matasa sun ruga sun yi karatu, ba a je a ɗauko wasu baƙi a kawo mana a wannan makaranta ba. Mu ma ya zamana muna da waɗanda za su zo su ba da gudunmawa a wannan garin. To ina ba da shawara ga matasanmu a mai da hankali a ta a ƙaro karatu. Da fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya kauda mana dukkan shari, Allah ka sa a fara a sa'a. Wassalamu alaikum.